ko kuma ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine yafi dukkan annabawa da Allah ya aiko su a bayan ƙasa. Kenan wannan sharaf ne gare mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saukar mana da littafi mafi girma, an aiko mana annabi sallallahu alaihi wasallama mafi daraja, mafi falala a cikin annabawan. Bayan nan kenan annabin zai nuna mana abin da yafi, wanda yafi dacewa gare mu, wanda zai kuɓutar da mu gaban Allah ranar tashin ƙiyama. A cikin darussa da muka yi a baya mun yi bayani akan abin da ya shafi zakka na fidda kai. Mutum zai fitar daga cikin abin da ya mallaka na dukiya, zai cire ya saya abinci, abincin da kuma ake ci a garin da yake rayuwa. Kar ka ɗauko abincin da ba a ci a garin da kake rayuwa ka ce za ka ba wa mutane shi, domin ga abin da suka sani, ka ciyar da su wannan abincin. Abin da ya amsa sunan abinci ka fitar da shi, kowa za ka ba shi sa'i guda, za ka fitar masa da sa'i guda na wannan abincin. To a nan wani tambaya zai iya zuwa, misali wanda yake bai da hali, shin zai je ya ci bashi ya ce shi ma sai ya fitar da zakatul fitr? Lamari na zakka da lamari na sadaka duka abu ɗaya ne. Yayin da ka zamto ba ka daga cikin waɗanda suke da halin fitarwa, Allah bai kallafa maka cin bashi ba. Saboda haka idan ba ka da hali na fitar da zakatul fitr, Allah ya ɗauke maka. Shi kenan a wannan halin kai ka shiga sahun waɗanda za a ba wa zakkan fidda kai. Kai ma kenan ka zama daga cikin waɗanda suke mabuƙata. Sai dai kuma in kai ɗin kana da abincin da za ka ci misali, domin manufansa a fitar a bayar ma waɗanda ba su da abin da za su ci. To kai sai kasance kana da shi, kenan ba ka daga cikin waɗanda za a ba wa. Illa kai dai ba za ka iya fitarwa ba saboda ba ka da wani abincin da yake ya ƙaru daga buƙatarka. Idan aka ce abin da ya ƙaru daga buƙatar ɗan adam shi ne gidanka yana buƙatar abinci. Abincin da yake gidanka in ka ɗauka ka bayar da shi a matsayin zakka ko sadaka, kenan kai ma za ka zamto daga cikin wanda suke buƙatar a ba su. To kuma shari'a abin da ya ce akan abin da ya shafi babi na sadaka, Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kar mutum ya sake hannu, dukiyarsa duk ya ɗauka ya bayar. Kar kuma ya maƙe ya zama baya bayarwa. Domin in ka ɗauki dukiyanka ka bayar gaba ɗaya, kai ma sai ka zamto abun zargi, wanda kuma ga iyalai a tattare da kai. Saboda haka akan wannan shi wanda bai da hali na iya fitarwa, Allah ya ɗauke masa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗaura ma rai wani ibada ya ce yi kaza face sai in kana da hali, shi ne za ka fitar da wannan zakka ɗin. Allah ya taimake mu. Bayan nan kuma ibadan da take kusan ta ƙarshe, wanda za mu ce a wannan wata ɗin wanda za ta zamto za ta biyo bayan azumi, ita ce ibada ta idi. Idi annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sahabbansa su ma sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fita zuwa idi. In zai fita yana ƙoƙari ya ga ya sanya tufafi waɗanda suke masu tsafta sosai. Yasa ana son ka sa tufafi sabbi masu tsafta, bayan nan ka shafa turare kamar yadda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kuma bayan nan ana so mutum idan zai fita ya yi ta kabbara, yana kabbarori, yana girmama Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan fita da za ka yi zuwa sallan nan. Idan ka je masallaci ana son ka kiyaye hanyar da za ka je da na dawowa, domin ana son ka saɓa hanya. Hanyar da ka je ana son wajen dawowa ka canja hanyar dawowa. Bayan nan kuma ana son kafin ka fita a ranar idi na azumi, ƙaramar sallah, ana son kafin fitanka ana son ka ci wani abu. Ba don kuma saboda ya zamto ka raba azumin da ka yi da wannan ranar sallah. Domin idan ya zamto ka wayi gari ba ka ci komai ba, sai ka tafi idi, kamar kana azumi ne, kamar ka sadar da Ramadan da kuma wannan ranar. Shi yasa ana son ya zamto ka ci wani abu kafin ka fita. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, wannan ita ce sunnarsa. Kana fita kuma ka je masallaci babu wasu batun maganar nafilfili, kawai ka yi ta ambaton Allah kana zikiri har liman ya zo a tada sallah, a yi sallah. Bayan nan kuma ya yi huɗuba sai kowa ya koma gida, a yi bidiri da hidindimu na sallah, abin da ya shafi ziyarce-ziyarce da za a yi, gaishe da waɗanda suke ‘yan uwa da sauransu. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya karɓa mana dukkan ibadunmu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.